na subscribe domin samun shirye-shiryenmu sannan ka danna ƙararrawa mun gode. TV la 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 Idan Gari TV he Idan Gari TV. Wannan abun na yaya abu Idan Gari ne ya zo ya zubar da takardu haka bai san baba zai dawo yanzu yana gida. Idan Gari abu Idan Gari ko baka jina ga baba nan ya to wallahi Allah in ma buya kai ka zo ka kwashe wannan takardun yana nan towa abu Idan Gari bari in je kira shi bari in je. Haba shi wannan da dare na ganni yanzu Allah mu kira ki kan takardun nan a'a to me ran baban yazo in yazo ma me a ciki jare tsinci ni kuma da zan tsona ba abu nan Racing the big Nagode. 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 haba ba ga san ɗin ka ba tsafi gaskiyar me shi ni daban nake